Hey, su a waɗannan. Okay, wait. Yawwa, dakata. Faka nan. Za ku sha mamaki, faka. Ka nan. Fito duka, ku fito min ku tsaya nan. Nan da gani an yawon club ne. Ku fito. Zo ku tsaya min anan. Ku da club kuke. Ofisa mun dan je ziyara ne nan kasa mun dawo. Ni kake faɗa ziyara kuke? Ku tsaya min anan. Maza. Du sai na caje ku in ba ku wasa ba dai prison za ku ci. A wannan is a normal things. Nan mun dan ji kida mai gida ko a gidan mu ai muna iya jin kida ba. Kai, kana so ka faɗa mun caje kai ma dai. Me sana'arka? Dan crypto ne. Crypto kake? Kai barawo ne na sani. Rayi kuma? Zan ma ƙarya ne? Rike mun zan da kanka. Kai da gani wani Yahoo boy ne. Yahoo boy kuma. Tabbas. Da ganin gashin ka na gane Yahoo boy ne. Mu ga wayanka. Bude wayan. Aha. In dai ba Yahoo boy ba, me kace da application din Bilal Sada Sof a wayanka? Application din siyan data ne mana. Ni za ka faɗa application siyan data ne? Ai Yahoo boy ne kadai suke amfani da application din siyan data mai ƙarfi. Duk wanda ya gana amfani da application Bilal Sada Sof don siyan data, Yahoo boy ne. Saboda ƙarfin network din Bilal Sada Sof. Dake zan dawo kanka. Ke kuma bari mu caje ki. Kai, wallahi ba za ka caje ta ba. Ai, ni ke ce me zai san in caje ta? Zai ka caje ta karamar yarinya. Ce karamar yarinya ce. Amma ta iya zuwa club. Ko muka ce ma a club muka je? Dole sai na caje yarinyan nan. To ke barin caje ki tunda ita ba ta. Ka caje ni kan wace hujja? Wallahi sai na caje ɗaya. Ka caza ni? Ke ban san fa. Awa ofisa mace ce kanwan mu ya za ka caje ta. Dole Ofisa tana ji. Mu dan yi magana mana. Wannan duba wani abu bane na tashin hankali. Tsakanin mu da ku akwai alfarma kamar alfarma. ki kake faɗa haka? Ni na sha ka zo dubale ne ma. Allah gyara. Na zo surutu ne. Ke dole na caje ki. To ai kin ce tai karama dole in caje ki. A san menene? Dan samu mai wani alheri ya gani. Ko me ka ba su karba shi? Ku da club ki ce ban caje ki ba ƙarya ne. Muka ce ma da club muke. Ofisa, minti dai mana. Da Allah tunda abin nan haka ya faru, bare mu dan ba ku wani abu a dan ƙara ko na ruwa ne a sha. Ni za ka ce ga wani abu? Nawa ne? Ka san abin sadaka ba a Ni wani. kake ce sadaka ba ta ya ba ta kadan? Sadaka na zo ansa? Kuɗin laifin ku za ku biya. Nawa ne? Za a ƙuri ofisa gashi dai ka dan duba. Sai zo. Ni za ka ba 40? 40 naira saboda ka raina mun wayo? A ya ƙuri. Ka raina jami. Samun wasan ka ne ma ni kenan. Baka da hankali? Na rantse Allah sai na kai kotu. Dawo. Dole sai na caje ki. Ni ka ishe ni. Bari ka ga abin da ke hannuna. Alhamdulillah. Kanwan mu zaka ba condom ko? Kai, Allah kakka mu renin wayar Allah. Ita ta dauko a jikin dala an saka ki. Ya kake in ba kai ka dauko ba ya kace so ka bata mana tarbiyyar yarinya zaka bata condom ka koya mata iskanci. Ya ne kuna dauka na? Ba za mu dauke ta. Yau na gode dauka. Kana ji? Dan Allah ku rufa mu asiri bari in baka wani karin ci gaba na Bilal Sada Sof. Application Bilal Sada Sof an yi upgrade din shi. Zaka iya booking duk wani flight, domestic flight da yake kasa zaka iya biyan duk wani flight ka je wani gari. Kuma a Bilal Sada Sof zaka iya trading in kana crypto kai ma da kace harkar crypto zaka iya trade a Bilal Sada Sof. Ya dan sai yana da inganci ku dauko domin yana da amfani. Dan Allah ku rufa mu asiri. Wallahi ba ruwan mu da abin da ka mana mun dauka komai zaka lalata mana yarinya. Kar kuma haka wallahi